Jama'a a yau bidiyon namu dai zai muku bayanin yadda ake amfani da wani application ne wato ake yin free browsing ba tare da bata lokaci ba. Muna roƙon ku cewa ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda za a fitar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Sannan kuma baya haka muna roƙo da ku yi mana like domin ku nuna mana ƙwarin gwiwa yadda mutane da yawa za su amfana da wannan shiri da muka gabatar. Idan kuna yin like ɗin nan wato shine yake bada dama wa YouTube su ringa yaɗa bidiyoyin mu a kowane lokaci ba tare da bata lokaci ba. Sannan kuma muna roƙon ku wannan like ɗin shine alaman hakan yana burge ku shirin da muke kawo muku. Mun gode mu fara wannan shiri ba tare da mun ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. A yau da bidiyon da zan kawo muku wato zai nuna muku yadda za ku yi free browsing ne unlimited. Wato yadda za ku ta yin browsing ba tare da kuɗin kun biya wani kuɗi ba da wani application wanda ake kiran shi da suna Phonex browser. Shi da wannan Phonex browser din na san mutane da yawa sun san shi. Wanda shi ana yin browsing ne da shi, sannan kuma bayan free browsing din da yanzu suka updating ake yi, akwai abubuwa da yawa wanda duk wanda ya san shi kusan ya san ana yin wannan abu. Amma kuma bari da na nuna muku wannan abu wato yadda dai gani ya kori ji. Wato shi dai wannan Phonex browser din kamar yadda na muku bayani gashi nan za ku gan shi kamar haka. Yanzu idan kana so ka yi wannan free browsing din za ka shigo nan ne haka. Gashi misali yanzu suna talla, sun sako talla ne. Idan ka dan jira farko idan ka shiga ga fuskan da zai nuna maka nan, zai nuna maka wannan fuskan. Abin da za ka yi ga wani waje a nan ƙasa da aka rubuta mi. Idan ka shiga haka, kana shiga da aka rubuta mi din nan, abin da za ka gani gashi a nan sama za ka gani ga wannan an saka connected, amma kuma misali yanzu a connected din nake watan da dai data na ma a kashe yake. Gashi okay, click here to connect. Gashi nan ga mintunan da suka bani. Misali yanzu idan ina so ne kawai zan bude data na ne. Idan na bude data na kaman haka, kawai kamar yadda kuke gani gashi nan. Abin da ya rage min kawai idan kun ga yanzu ina da minti kusan 43 ne wanda yake free. Idan ina so na ƙara samun wasu mintunan zan danna nan ne get more, amma kuma idan na danna talla za su yi to kuma saboda ba na son a tsaya ganin tallan kamar wani ɓata lokaci ne kawai dai tunda yanzu kun gane yanzu wannan kun ga ina da minti 43 kusan dai da hudu gashi nan da sakon 50 ne da wani abu da shida. To kawai abin da ya rage yanzu idan ina so na yi kawai yanzu misali zan danna ga wannan layi guda ukun. Idan na danna shi haka ga VPN setting zan iya dannawa kamar haka. Idan na danna gashi nan zan zo nan apps to use wato application da nake so ne amfani da su a cikin wannan dina. Yanzu wannan VPN din zaka iya kunna shi a on wato saboda kawai idan ka kunna shi kenan gashi nan dai. To yanzu kawai wannan zaka yi haka. Idan ka yi haka zaka ga duk wasu application wanda suke wayanka wanda zaka iya yin amfani da data, wanda ma ba ka iya data abin da zaka iya gani to sai ka zaɓi wayanda kake so ka yi amfani da shi. Amma kuma zaka iya danna all din nan kawai. Idan ka danna all to kowane application da yake cikin wayanka ya zaɓe shi ko sai dai ka shiga ka fara amfani da shi. To yanzu misali yanzu ne inda na danna all din nan kawai zan je na yi connecting ne. Yanzu abin da ya rage tun daga shi na fito ga wannan waje kawai zan danna click here to connect. To zan clicking din gashi nan yana wannan. Yawa kun ga ya connecting ga wani makulli ya fito a sama, inda makullin ya fito kuma alaman cewa ina da na samu wannan abin da za su bayar din ne. Ga talle yanzu sun sako yanzu kawai bana bukatun wannan talle zan danna no. To gashi yanzu ya connecting gashi kun ga lokaci ya fara kirgawa. To shikenan inda lokacin ya fara kirgawa bani da wani matsala da shi. Sannan kamar yadda na faɗa muku wannan Phonex din dai ana abubuwa da dama da shi. Bayan wannan free browsing din wato zaka iya ga karanta free stories gashi nan a novel sai wanda ka zaba. Yanzu kawai wannan idan ka shigo zaka karanta novel ne duk wanda ka gaya maka a cikin su zaka karanta shi ba tare da cika kuɗi da surutu ba. Sannan kuma akwai status saver kamar yadda na muku bayani gashi nan a nan wajen kamar haka. Idan ka shiga nan ga status a nan wajen kana danna za ka ga status ɗin da suka shigo. Sannan idan kana bukata za ka yi saving ɗin shi kamar ni yanzu ga na iya wanda ya shiga ga wanda kuma duk na yi wa'annan na yi saving ɗin su ne na da yin saving ɗin su kamar dai da kuke gani. Kawai yanzu wannan idan ka shiga za ka yi saving ɗin duk wanda ya maka wanda bai maka ba kuma za ka iya bar musu abin su kawai shi kenan. Yanzu dai wannan dai application kamar yadda na muku bayani yana da abubuwa da dama. Idan na ga wani wanda zai amfana zan iya sakowa nan gaba na yi. Ga wayannan kaman antivirus ne da wasu abubuwa wanda zai tsare maka wayanka da a cikin wannan abun wannan browser din ne
kan na cika ku da surutu. Yanzu dai kawai ku je ku gwada na free browsing din. In Allah ya da zan muku wani bidiyo nan gaba na wani abin idan na ga wani abu mai muhimmanci. Na gode da kallon wannan bidiyon nawa. Ina roƙon ku danna mana like, ku danna share domin mutane da dama su masu amfana da wannan shiri. Na gode. Masha Allahu, muna godiya da kallon wannan bidiyo da kuka yi. Wato da wanda ba su da wannan application din kuma suna buƙatan shi, za su iya duba description, za mu bar musu link wanda zai kai su inda za su je su yi downloading wannan application din. Sannan kuma waɗanda suke da shi idan suka duba ba su ga wannan waje ba, akwai buƙatan su yi updating saboda an yi sabon updating ne wannan abu ya fito. Mun gode da kallon wannan bidiyo, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.